To jama'a assalamu alaikum. Mun samu nasarar kama waɗanda suka yi garkuwa da kuma kashe wannan yarinya 'yar kimanin shekaru 5 mai suna Hanifa. Idan za ku iya tunawa, ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021 akwai ƙorafi da muka samu na ɓatan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar 'yar kimanin shekaru 5, wanda daga baya aka kira iyayenta akan ce an yi garkuwa da ita sai an ba da kuɗin fansa naira miliyan 6. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dikko FSI ya tara taro na manyan shugabannin tsaro na wannan jiha na gaggawa, inda aka zauna domin ganin cewa an ƙaro dabaru na tabbatar da tsaro a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Sannan kuma ya tada 'yan sandan Operation Pop Ada, wato kankace kobo, a ƙarƙashin jagoranci SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle a tabbatar da an kama waɗannan wanda suka yi garkuwa da wannan yarinyar. Wanda da aka ci gaba da bibiya aka yi ta aiki, wanda nasara ta kai ga kama wasu mutane guda biyu. Da farko, Abdulmalik Muhammad Tanko ɗan kimanin shekaru 30 da ke unguwar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, da kuma abokinsa Hashim Isyaku ɗan kimanin shekaru 37 da ke wannan unguwa, wato wanda jami'an